Assalamu alaikum malam. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum baba sho mai shago. Na'am dan Fulani barka da zuwa. Barkan ka dai mai shago. Yawwa malam dan Fulani me za a baka? Malam mai shago wannan abu ga abu. To na nawa kake so? Malam mai shago nawa ne? To 50 ne. 50. 50. Eh mana. A siya mun naira ka. Me? Ba a siyarwa. Ba kyauta ake bayarwa ba, kuɗi muke bayarwa. Malam mai shago kana ganin idan mun haka. Me yasa Fulani kuke da son banza ne? Ko ka fi so sai ya kwana a zuwa baka a naira 20 da baka zo kai ta gudawa kana kashi a bayan gida. To ka ji malam mai shago ranar ma na sha. Wannan din? Na shi wannan naira 20. Tun ba da ka siya ba wai ran nan ba na za ka ce. Malam mai shago abun ragi. Ai ba a rage haka kudin sai. Ba suna aka sa ba kai siya. Malam mai shago abani. Ya kake sa hannu biyu sai ka ce mai karɓar zakka. Malam mai shago ai yunwa nake ji a rado Allah. To kawo kudi mana. Malam mai shago inda wani malam mai shago ba shi nan shi. Malam mai shago kudi nin zaka ban ba na son wasa. Malam mai shago ba shi. Ba na son wasa ne. A rado Allah na ma wasa. Malam mai shago ka bahaushe na akwai shan kuɗi. Ai ba maganar son kuɗi ba ne. Tunda ba za ka bani bashi ba dai. Ya rage naka kuma. Malam mai shago to gashi. Ashimillahi Allah. Yawar Allah yanzu kai wanda duniya ka lalace. Da wannan fa abin bibiya. Amma yanzu naira 50 a rado Allah wannan duniya ka lalace. Bahaushe? Na'am, yawa ɗan Fulani barkanmu. Yawwa barkanmu dai malam Bahaushe. Malam ɗan Fulani wannan abin da kake yi. Koyewar rado Allah in wannan duniya ya lalace. Abin da muke shira bibiya ko shi ne naira 50 a rado Allah. Bibiyar wannan ne? A da muke shirye shi bibiyar ba. To ka ci kaji irin da daɗi? Kuma ciwa dai. Ga wannan ne ma. Kana Kai, lahiya kuwa? Don kula da ka sai daɗi. Allah ko? Ai ba ka ci tuku, ka ci. Ya a ci. Allah kai, ka ba da raina mai hankali.